Wannan kaɗan ne daga cikin gidajen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ginawa a sassan Najeriya. Na shigo ƙaramar hukuma ta wato Tofa, ina tafe zan je ƙauye sai na hangi wannan aiki na federal government da ake yi na shugaban ƙasa Bola Tinubu. So muka ce to ba mu tsaya mu ɗan haska mu gani jama'a su sani cewa tabbas ga aikin gwamnatin tarayya a ƙaramar hukuma ta Tufa, kuma na yi farin ciki da na ga wannan aikin. Gaskiya duk da ni ba ɗan siyasa bane ba, amma idan ka ga abin ci gaba a ko'ina ya kamata ka yaba. A lokacin gwamnatin shugaba Buhari ya yi mana prison ɗin tana daga ta can gaba akan wannan titin, ya yi mana prison. To kuma shi shugaba Tinubu ya kawo wannan gine-gine. A wancan lokacin prison din nan a can aka yi su. To yanzu ga shi nan shugaba Tinubu ya kawo mana wannan Renew Hope Housing Estate. Na san ko ba komai idan aka gama wannan aikin gidaje ne ake yi bila adadin, iya hangenka ga su nan an fara duk sun kai linta iya hangenka. Na san an gama tarin mutane za su zo su zauna a wannan gurin, kuma za su kawo alkhairi ma wannan yanki da wanda wuri da yake da a ƙauye ne ake mai kallo da sauransu. Duk da dai ya bunƙasa, babu nisa daga nan zuwa cikin garin Kano. Gaskiya na ji daɗin wannan aikin. Ko ba komai an kawo arziki ma al'umma wannan yankin, domin wannan gidaje ne da dubban mutane za su zo su sun samu muhalli, kuma za su zo su zauna su kawo arziki, su yi siye da siyarwa. Kasuwannin da ke wannan yankin na ƙauyukan nan za su amfana. Ni ina ganin wannan aikin na Renew Hope Housing Estate, ina ganin ma ya fi amfani akan wancan prison ɗin da shugaba Buhari ya mana. Ko me ka ce, kai ma mazaunin wannan yankin ne, ya kaji kai ma dan asalin wannan yankin ne kai zan ce, ya kaji da kaga ana wannan gine-ginen a wannan wurin? Sunanka? Da farko sunana Bashir Alhassan. Gaskiya magana ta kuma kai ma dan asalin wannan karamar hukuma ne ta Tofa ko? ina dan asalin karamar hukuma Tofa ne, ina cikin garin Lambu. So wannan gaskiya Amma kuma yanzu ai a Kano kake zaune. yanzu ina cikin garin Kano da zama. To da ka zo wucewa ya kaji ga aikin gwamnatin tarayya, ya kaji a nan wannan yankin musamman? Gaskiya wannan ci gaba ne mai tarin yawa. Saboda abu ne wanda zai bunƙasa wannan yanki, musamman mazauna wannan area tun daga kan garin Lambu har zuwa garin Dan Sudu wanda kenan zuwa Doka, da kuma ma waɗanda duk suke wucewa kan wannan abu ne na ci gaba matuƙa da gaske. Kuma magana ta Allah, wannan abu irin idan da ana samun sa, da al'umma ba za su daga kuka da gwamnatoci ba. Don wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin abin da mu muke ganin cewa ko da mu ba mu amfana ba, to waɗansu al'ummar za su amfana. Na'am. Wato wannan shi ne dai a ɗan abin da Ok, a baya wannan yanki ya amfana da aiki na gwamnatin tarayya a lokacin shugaba Buhari, an yi prison, yanzu kuma gashi an yi wannan. Ya za a kwatanta wannan ayyuka guda biyu? Gaskiya dukkaninsu abubuwa ne masu amfani, saboda ita kanta prison din akwai amfani da take da shi. Saboda in ka kalli prison da muke da su guda biyu a cikin garin Kano, wayanda dai na sani kenan, kamar ta Goron Dutse da Kurmawa, ana yawan kuka da cinkoso na al'ummar da suke zaune a cikin wannan gida na gyaran hali. Wurin ya cushe matuƙa da gaske, akwai takura sosai, kuma garin Kano gari ne na mai zafi, wanda wajen mutane da zafi. Idan kai lokacin zafi ya ji, wanda suke shiga cikin gidan nan suna yawan kuka da yadda al'umma suke rayuwa a cikin gidan nan. Gida ne wanda ake tunanin cewar misali zan yi, ni ban taɓa shiga na ga al'ummar da suke ciki ba, amma yadda mutane suke kuka, ana maganar cewa ya ninka mutanen da ya kamata ya dauka, ya ninka sau 3 ko sama da sau 3 a ɗan ƙaramin takadiri. Saboda haka wani aiki da shugaba Buhari ya kawo Tufa na prison, an taimaka ma al'ummar Kano ma gaba ɗaya, wanda za a cike da jama'a a prison. Amma ba iya wanda suke zaune cikin prison din nan ba, hatta 'yan uwansu wallahi sai sun samu sauki. Saboda duk wanda yake shiga cikin prison abin ka tausaya masa. Amma kuma wannan shi kuma da yake abu ne na gidaje na jama'a, an kawo arziki kenan, an taimaka ma wannan yanki na Tofa kenan Gaskiya dai wannan da kewaye. ci gaba ne gaskiya. To muna godiya kwarai. So kamar yadda kuka gani ga signboard din
shi ainihin aikin. So da wannan muna cewa mun jinjina ma wannan tsari na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda a gaskiya a da za ka ga an daɗe baka gama aikin federal ba a irin wannan wurare a ƙauyuka. To muna fatan waɗanda ya kamata su amfana da wannan aiki da ake yi za su amfana yadda ya kamata. Mun zanta da wasu daga cikin al'ummar wannan yanki waɗanda aka karɓi gonakinsu don yin wannan katafaren aiki domin mu ji ko an biya su haƙoƙinsu. Sun kuma yi ƙorafin lalacewar makarantar firamare a yankin, inda suka buƙaci ɗauki daga gwamnati. Da farko dai suna na Muhyiddin Lawan unguwar Rimi. Na'am. Kai mazaunin wannan yanki ne, ɗan asalin wannan yanki. Ba maki ma aikin nan da aka yi na shugaban ƙasa na gine-ginen da ake cewa Renew Hope, akwai gonakinku da dama na yan uwa da abokan arziki. Gaskiya ne. Wannan gaskiya wannan magana haka yake, dan ba ma wai batun cewar gonakai namu ne, dan akwai tawa. Na'am. Yawa dan an zo an auna akalla kafin bayan sun zo sun auna daga baya suka ce za su biya diya. Amma dai kafin su ba da diya suka zo da suka fara gine-ginen su tukuna. Sai da mutane suka zo suna complain dan da ruwa ma ya sauka. Tunda mu mutanen karkara ne muna noma. Muka ga cewar ba a yi komai ba kuma an ce ba za a noma ba. Sannan muka je muka complain a land. To bayan an je an yi complain a land suka ce to ai za su biya haƙoƙin mutane, su ba za su abin nan ba. Cikin ƙudurar Allah last August na last year suka kira mu muka je muka karɓo compensation ɗinmu. Na'am, an biya ku haƙƙin ku kake nufi? An biya mu haƙƙin mu gaskiya. Okay, kuma an biya da kyau? An biya da kyau. Yadda kuka zata? Yadda muka zata, wani ma ya fi ma abin ma da ya zata gaskiya. Ba a yi murɗaya ba kenan? Babu wani ƙungiya. Ba mago-mago? Babu. To za a iya cewa za a iya yaba ma gwamnati kenan ta wannan ɓangaren, tun da masu asalin masu wuri an ba su haƙƙin su ba a cuce su ba? Ta wannan ɓangaren gaskiya za mu iya yaba musu saboda sun yi abin da ya dace mu dai a ɓangaren mu. To kuma ya kuke kallon wannan gini da aka yi a kusa da ku? Kuna ganin abu ne da zai kawo muku ci gaba? To, ta wata fuska muna kallon sa abin ci gaba, ta wata fuska kuma muna ganin sa ci baya, saboda shi mutumin karkara ba abin da ya sani in ba harkar noma ba. To amma wannan mutanen sun zo, dubban mutane za su zo su rayu tare da ku, za su dinka zuwa kasuwar da kuke zuwa suna ci, za su kawo kudaden su, za su kawo me, ba ganin wannan zai kawo bunƙasa tattalin arziki? Ba mamaki kuma akwai laborori, akwai 'yan kasuwa, akwai me, su ma za su bunƙasa, nan ma ya zama kaman gari, me ya kwanda da sai ka tashi ka je gari ga gari a kusa. Gaskiya ne, to na gamsu da kai. To ai problem din da muke ganin kamar mu na ƙasa ne shine har yanzu aikin da yake tafiya wahainiya. At least lokacin da aka zo aka yi gabatar da wannan abu, sai aka yi an ba da shekara ɗaya. Kuma har yanzu ina jin ba a yi kaso ɗaya cikin 10 ba na wannan aiki. Okay, kuna fata gwamnati ta yi kokari a hanzarta muna fata muna buƙatar idan son samu ne yanayin tafiyar aikin gaskiya yayi kaɗan, saboda mu guraren gonakanmu ne, gurin noma ɗan kawai ba abin da ya sani in ba harkar noma ba. Kuma yanzu ga nan an zo an fara gine-ginen a kaso ɗaya cikin 10 ba kuma an hana a noma. To ya kamata a ci gaba da aikin yadda za a amfana. Yau mu abin da muke so kamar yadda ake so don ci gaba din a zo a ci gaba da aikace-aikacen ya fi haka, kamar yadda da aka dau alkawarin shekara ɗaya, to yanzu aka tafi aka nan da shekara 10 ma ba za a iya gamawa ba. Na'am, to akwai kuma wata korafi da ka so ka yi na maganar makarantar ku da kuke buƙatar a zagaye, zan so ka sauka a nan. Yau akwai maganar firamare, musantarar unguwarin firamare. Gaskiya har yanzu muna da kalubale akan wannan al'amari, saboda muna buƙatar fensin na a gina mata katanga. Me matsala idan ba katanga? Idan ba katanga to ai komai zai iya faruwa, zai zama ba security. Sannan yara idan sun makara ta ko ina yaro zai iya shigowa. To amma idan kofa guda ɗaya ce, ina cewa kaga su ma masu makarar da su zagaye ta wani gurin su shigo, haka ba za su yi wannan ba. Okay, so akwai buƙatar a kewaye ta so da inganta ilimi a ba kuma yara tsaro. Gaskiya ne, saboda tsaro din da kuma harkar ilimin ta inganta ne, na ganin cewa idan an yi hakan muna fata muna bukata. Kuma akwai sauran ajujuwa ma wanda har yanzu suna zuba, suna bukatar gyara. Suna bukatar gyara. To kamar abin da yasa nake gaya muke son bukatar ita makarantar na a mana katanga. Yanzu cibi can gurin duba, kaga shanu ne, kaga yanzu duba duk haka wuraren. Kaga yanzu misali idan suna wannan akwai hanya tana shigewa, mota yana hucewa, babur yana hucewa, kaga za a iya a buge yaro a wurin. Kuma saboda haka muke buƙatar idan aka abin da kaga an inganta gurin tsaro, kuma an inganta harkar ilimin gaba ɗaya. Kayan magana kuma akwai ragowa ajujuwa da kuke buƙatar. Yawa to jibi kamar wancan. Ka kama wannan sabon aji ne na ga. Wannan sabon aji ne yazo aka masa kwaskwarima. To yanzu kamar wancan kaga shi ma kamata a ce an taimaka mana domin a inganta ilimi. Jibi block din yadda yi. Haka. Kuma kamar shi maɗin gini ne sabo ko? Gini. Daga baya dan za a ringa ganin shi kamar. Danan mu ne muka fara contribution mu community
za mu gyara to kuma muka ga abin aikin gaskiya ya fi karfi saboda da akwai kwanan gurin to kuma daga baya iskan ma ta zo ta kuma yaye kwanan gurin. To yanzu fatan ku anan shine a yi muku katanga, Yau mun muna yara a katange su, gaskiya a yi katanga a wannan makaranta ta yadda yara za su samu tsaro, za su kuma yi karatu su yi serious. gaskiya Don rashin katanga wani yaron ma sai ya fita ta windo Yau sai ya kenan fita, sai ya tafe shi. ba a sani ba. Kuma sannan ya iya garin abin nan suna wasa ma abin hawa ya gilmo ta wurin ya iya ture shi. Ya haka ga ma dabbobi na To mun gani kaga su ma. dabbobi ana shigo da su ana zubewa. Kaga idan da security kaga ba za su shigo ba. Kaga mai gadi tunda da tsaro a gurin kaga in ba da dama ba kaga ba zai abin da shi kuma tunda ya san an je za su yi ta'adi za su iya shiga aji su kashi su yi fitsari gurin da ake an ce kuma harkar ilimi. Ko ba haka ba to kaga ai a samu matsala. Haka me fatan ku bayan an katange wannan makaranta? Yau fatan mu idan Allah ya sa an katange mana wannan makaranta muna fatan kuma ajujuwan kaga duk yadda suke su ma yara ne suke shigowa ba ya kyamara ba windina Ba wurin zama. Kuma ba wurin zama ga wurin daɓe ne kawai. To ka gani ba ya fufushi ma. Kuma yanzu ana karatu a wannan ajin ko? Gashi in ka duba ga kwanan wata nan. Wata na 30. Jiya ma an yi karatu a ajin kenan. Haka. Gaskiya. Gashi ba kujeru kuma ba komai. Ba ku jiru haka ake. Gaskiya. To fatan ku a yi muku katanga kuma a kawo kujeru a zuba azuzuwa. Ajujuwan ba. Haka. Haka. Ba wani abu. Daga ƙaramar hukumar Tofa a jihar Kano, Ed Multimedia Hausa.
Assalamu alaikum ɗaga kusa. warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu da farko dai suna na Muhyiddin Lawan unguwar Rimi. Na'am. Kai mazaunin wannan yanki ne, dan asalin wannan yanki. Eh. Ba maki ma aikin nan da aka yi na shugaban kasa na gine-ginen da ake cewa Renew Hope, akwai gonakinku da dama na yan uwa da abokan arziki. Gaskiya ne. Wannan gaskiya wannan magana haka yake dan ba ma wai batun cewar gonakai namu ne dan akwai tawa. Na'am. Yawa dan an zo an auna akalla kafin bayan sun zo sun auna daga baya suka ce za su biya diya. Amma dai kafin su ba da diya suka zo da suka fara gine-ginen su tukuna. Sai da mutane suka zo suna complain dan da ruwa ma ya sauka. Tunda mu mutanen karkara ne muna noma. Muka ga cewar ba a yi komai ba kuma an ce ba za a noma ba. Sannan muka je muka yi complain a land. To bayan an je an yi complain a land suka ce to ai za su biya haƙoƙin mutane su ba za su abin nan ba. Cikin ƙudurar Allah last August na last year suka kira mu muka je muka karɓo compensation ɗinmu. Na'am. An biya ku haƙƙin ku kake nufi? An biya mu haƙƙin mu gaskiya. Okay, kuma an biya da kyau? An biya da kyau. Yadda kuka zata? Yadda muka zata wani ma ya fi ma abin ma da ya zata gaskiya. Ba a yi murɗaya ba kenan. Babu wani ƙungiya. Ba mago-mago. Babu. To za a iya cewa za a iya yaba ma gwamnati kenan ta wannan bangaren tunda masu asalin masu wuri an ba su haƙƙin su ba a cuce su ba. Ta wannan bangaren gaskiya za mu iya yaba musu saboda sun yi abin da ya dace mu dai a bangaren mu. To kuma ya kuke kallon wannan gini da aka yi a kusa da ku? Kuna ganin abu ne da zai kawo muku ci gaba? To ta wata fuska muna kallon sa abin ci gaba, ta wata fuska kuma muna ganin sa ci ba, saboda shi mutumin karkara ba abin da ya sani in ba harkar noma ba. To amma wannan mutanen sun zo, dubban mutane za su zo su rayu tare da ku, za su dinka zuwa kasuwar da kuke zuwa suna ci, za su kawo kudaden su, za su kawo me, ba ganin wannan zai kawo bunƙasa tattalin arziki? Ba mamaki kuma akwai laborori, akwai 'yan kasuwa, akwai me, su ma za su bunƙasa nan ma ya zama kaman gari, me ya kwanda da sai ka tashi ka je gari ga gari a kusa. Gaskiya ne, to na gamsu da kai, to ai problem din da muke ganin kamar mu na ƙasa ne shine har yanzu aikin da yake tafiya wahainiya. At least lokacin da aka zo aka yi gabatar da wannan abu, sai aka yi an ba da shekara ɗaya. Kuma har yanzu ina jin ba a yi kaso ɗaya cikin 10 ba na wannan aiki. Ok, ku kuna fata gwamnati ta yi kokari a hanzarta muna fata yawa muna buƙatar idan sun samu ne yanayin tafiyar aikin gaskiya ya yi kaɗan, saboda mu wuraren gonakanmu ne gurin noma ɗan kawai ba abin da ya sani in ba harkar noma ba. Kuma yanzu ga nan an zo an fara gine-ginen a kaso ɗaya cikin 10 ba kuma an hana a noma. To ya kamata a ci gaba da aikin yadda za a amfana. Yawwa mu abin da muke so kamar yadda ake so don ci gaba din a zo a ci gaba da aikace-aikacen ya fi haka, kamar yadda da aka dau alkawarin shekara ɗaya to yanzu aka tafi aka nan da shekara 10 ma ba za a iya gamawa ba. Na'am, to akwai kuma wata korafi da ka so ka yi na maganar makarantar ku da kuke buƙatar a zagaye, zan so ka sauka a nan. Yawwa akwai maganar firamare musantarar unguwarin firamare. Gaskiya har yanzu muna da kalubale akan wannan al'amari saboda muna buƙatar fensin na a gina mata katanga. Me matsala idan ba katanga? Idan ba katanga to ai komai zai iya faruwa, zai zama ba security. Sannan yara idan sun makara ta ko ina yaro zai iya shigowa. To amma idan kofa guda ɗaya ce, ina cewa kaga su ma masu makarar da su zagaye ta wani gurin su shigo, haka ba za su yi wannan ba. Okay, so akwai buƙatar a kewaye ta so da inganta ilimi a ba kuma yara tsaro. Gaskiya ne. Saboda tsaro din da kuma harkar ilimin ta inganta ne, na ganin cewa idan an yi hakan muna fata muna bukata, kuma akwai sauran ajujuwa ma wanda har yanzu suna zuba, suna buƙatar gyara. Suna buƙatar gyara. To in kuma za mu je da kai ka gani sai mu ƙara to za mu je sosai. Federal government ce take yi. Wannan masu shanu suna shigowa. Yau zan dan matsa kai bayani a nan. Sai kai bayani ka ce ya iya yara ana ma karatu malam ba ta zo ta bige yaro. Okay. Okay, kawai dorawa zaki akan bayanin da ka fara. Dorawa kawai zaka yi. Yawa kamar abin da yasa nake ga muke son buƙatar ita makarantar na ai mana katanga. Yanzu cibi can gurin ba. Kaga shanu ne. Kaga yanzu diba duk haka. Wuraren kaga yanzu misali idan suna wannan akwai hanya tana shigewa, mota yana hucewa, babur yana hucewa, kaga za a iya a buge yaro a wurin. Kuma saboda haka muke buƙatar idan aka abin kaga an inganta gurin tsaro kuma an inganta harkar ilimin gaba ɗaya. Kai magana kuma akwai ragowa ajujuwa da kuke buƙatar. Yawa to jibi kamar wancan. Ka kama wannan sabon aji ne na gani. Wannan sabon aji ne yazo aka masa kwaskwarima. To yanzu kamar wancan kaga shi ma kamata a ce an taimaka mana domin a inganta ilimi. Jibi block din yadda yi. Haka. Kuma kamar shi ma din gini ne sabo ko? Gini daga baya nan za a ringa ganin shi kamar mu ne muka fara contribution mu community
za mu gyara to kuma muka ga abin aikin gaskiya ya fi ƙarfi saboda da akwai kwanan gurin to kuma daga baya iskan ma ta zo ta kuma yaye kwanan gurin. To yanzu fatan ku anan shine a yi muku katanga Yau mun muna yara a katange su a yi katanga a wannan makaranta ta yadda yara za su samu tsaro za su kuma yi karatu su serious. Dan rashin katanga wani yaro ma sai ya fita ta windo kenan sai ya tafe shi ba a sani ba. Kuma sannan ya iya garun abin nan suna wasa ma abin hawa ya gilmo ta wurin ya iya ture shi. Ya haka ga ma dabbobi na mun gani su. Dabbobi ana shigo da su ana zubewa. Kaga idan da security kaga ba za su shigo ba. Kaga mai gadi tunda da tsaro a gurin kaga in ba da dama ba kaga ba za a shi kuma tunda ya san an je za su yi ta'adi za su iya shiga aji su kashi su yi fitsari gurin da ake an ce kuma harkar ilimi ko ba haka ba to kaga a samu matsala. Yara ne suke shigo a cikin siya. Ok, misali dan gwada buɗe mana. Haka. To so aka me fatan ku bayan an katange wannan makaranta? Yau fatan mu idan Allah ya sa an katange mana wannan makaranta muna fatan kuma ajujuwan kaga duk yadda suke su ma yara ne suke shigowa ba ya kyamara ba wingina ba wurin zama kuma ba wurin zama ga wurin daɓe ne kawai. To ka gani ba ya fuka shi ma. Kuma yanzu ana karatu a wannan ajin ko? Gashi in ka duba ga kwanan wata na 30. Jiya ma an yi karatu a ajin kenan. Haka. Gaskiya. Gashi ba kujeru kuma ba komai. Ba kujeru haka gaskiya. To fatan ku a yi muku katanga kuma a kawo kujeru a zuba azuzuwa. Haka. Haka. Ba wani abu. Ba komai. Buje kawai wannan da muka ɗauka ma is okay. Na san na yi magana prison a cikin wannan ɗina ina so ɗauke shi. Magana ba za ta shiga ciki ba? Yi magana kanu ai zan editi. In na zo zan editin ai zan cire muryar. Ina jin ka. Saboda haka su kawo mashin suka je kuma murmun daji suka tattara wani boka a cikin wata fuska. Suka shiga ɗakin fuskar bokan nan. Bayan sun shiga fuskar boka wadda ce ga yarinyar da nake gaya ma. Don haka tana wanke fuskar ta da wani mummunan canji a jikinta. Wanda ba ta taɓa da irin sama a rayuwa.